ba malam sunusi gari ya yi ta'aliki kawai a yi kokari a karkare a tashi. Suka ce to ai abun namu ne ranar mata, ranar da ya kamata al'umma su san cewa mata mutane ne, mata sun kasance cewa su ne uwayen al'umma, mata su ne zuciyar al'umma, mata su ne masu rike gida, su ne masu rike al'umma, su ne masu rike gida. Duk da cewa ba a iya a kasance a ce mace ta zama shugaba ko a ce shugaban gari ko wani makamancin haka, amma duk da haka mace ce take haifar shugaba, mace ce take rene shugaba. Saboda haka yana da kyau a ba mata haƙoƙinsu da ya dace, kamar yadda Allah saki ya share hawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haihuwar sai da misali da alamin na Fatima alaihi salam. Saboda haka maulidi an zo katama, ya kamata duk darussan da aka koya aka ji a dukkan halƙoƙin da aka yi, ya kamata ya kasance yana tattare da mu mun koyi da shi ne daga kyakkyawan mu'amala na sai da misali alamin, kyakkyawan mu'amalanta, iya magana, haƙurinta, kawaicinta, ibadunta, zaman tarbiyyar 'ya'yanta, zamanta da mijinta, zamanta da makwabcinta da sauransu. Mu sani cewa kamar yadda Allah mafi mazan sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa al-muslim man salima al-muslimina bi lisanihi wa yadihi, musulmi shi ne wanda musulmai suka kukuta daga sharrin bakinsu da hannayensu. Saboda haka muna cikin al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu tafi tare da su, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah man sarki ya kai mu baɗin badaɗa na maulidin sayyidatul nisa'il alamin, abubuwan da muka koya duk darussa Allah zaki ya ba mu ikon aikata shi, wanda kuma ba aka faɗa ba daidai ba Allah ya ba mu ikon mantawa da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ba gefe? Na haihuwar shugabar matan manzo sallallahu alaihi da kuma ahalin hujja ajalallahu faradahu shari. Sannan kuma mu jita irin wannan sako zuwa ga Imam Ruhullahi Khomeini, dan sai da Fatima ne aka haife shi, shi ma daidai 20 ga watan Jumada Saniya aka haifi Imam Khomeini. Ana mika masa irin wannan wata a gare ta. Bayan nan kuma muna mika irin wannan sako zuwa ga dukkanin al'ummar masoya sai da Fatima na duk duniya, musamman ma dai na wannan nahiya, kuma musamman almajiran Allama sai da Ibrahim Zazzaki, wanda kullum suke irin waɗannan tarurruka domin nuna ƙauna da soyayya da sai da Fatima. Amincin Allah ya tabbata a gare ta. An sha fada, an sha nanatawa cewa shi irin wannan taron yana da manufofi da yawa. Daga cikinsu akwai ƙara ƙaimi wajen soyayya da bauchi, da kuma ƙara fafutukar koyi da sai da Fatima. Amincin Allah ya tabbata a gare ta. Lokaci guda kuma wato rana ce ta mata ta duniya, ranar mata ta duniya, ma'anar wannan ranar da ake nazari dangane da matsayi da daraja da Allah ta'ala ya ba ya mace da kuma haƙoƙin ‘ya'ya mata, wato ainihin musamman a wannan zamani. In kuka lura da kyau, wannan shekara an bawa wato masoya sai da Fatima goron maulidin sai da Fatima amma mummuna.
kasan goro yana iya zama kyakkyawa ko yana iya zama mummuna. Ba mu san wato wani tudu wani gangare ya zama na ta'addancin da aka yi ya mace, wato ya zama na daidai lokacin haihuwar sai da Fatima, wato kwanakin haihuwarta ya kasance ba, ko bisa shiri ne. Kar ku sha mamaki ya zama bisa shiri ne. Ina magana kan ta'addancin da wani mutum, Allah ya tsine masa albarka, da iyayen gidansa, wato ta'addancin da yi wa yarinyar nan da ake ce masa Hanifa. Wannan kisan gayyan da aka yi, har ka ji cewa kamar bai shafe ka ba, ya shafi duk wani mutum da ya damu da haƙƙin ɗan adam, ya shafi duk wani mutum da ya damu da haƙƙin mace, ya shafi duk wani mutum da ya damu da Sayyida Fatima da matsayinta. Da Sayyida Fatima tana tsakankaninmu, to da mun ga tana kuka da hawayenta dangane da abin da aka yi wa ita wannan yarinya mai suna Hanifa a wannan gari namu na Kano. Yanzu ma dai kan muna da yakinin Sayyida Fatima ta san abin da ya faru kuma ba za ta ji daɗi ba. Saboda haka wannan ta'addanci ne wanda ya zama dole ne a yi Allah wadai da shi. Kuma lokaci guda wato za mu so mu kira kan masu riƙe da madafan iko cewa dolensu ne su ɗauki waɗansu matakai. Matakin farko sai zazzurfan bincike kan abin da ya haifar da irin wannan abin. Mataki na biyu kuma su ɗauki matakai ƙwarara ta yadda irin wannan abin ba zai sake faruwa ba. Kuma mataki na uku shine su hukunta wanda ya yi wannan ta'addanci da ma waɗanda suke da alaƙa da shi, kuma ko da su wane ne gatansa. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu kuma ba za a taɓa mantawa da shigen irin wannan ta'addancin, ko kuma in ce ta'addancin da aka yi wa ƴa mace wanda ya mafi wannan muni ba kuma a wannan garin. Kashe Zainab Abubakar wanda aka yi a tattakin na 2016, wannan ta'addancin nan ma ya fi ta'addancin da aka yi wa Hanifa. Domin ta'addancin da aka yi wa Hanifa wani farar hula ne ya yi, amma ta'addancin da aka yi wa wato ainihin Zainab Abubakar lokacin tattaki, to ɗan sanda ne da kakinsa, ma'aikacin gwamnati ne ya sa bindigar gwamnati ya harbe wato ainihin wannan yarinya yar wata 8. Saboda haka shi ma wani ta'addanci ne wanda wato ainihin tamkar sai ya Fatima aka yi wa, kuma muna nan muna zura ido mu ga an hukunta waɗanda suka yi wannan ta'addancin. Wato ainihin duk da cewa an kwashe shekaru suna ganin kamar abin ya wuce ma, amma dai mu ba za mu manta ba. Haka nan kuma ta'addanci wanda shi ma aka yi wa ƴa mace, cikin wanda aka yi wa Hanifa, wanda wasu ke mantawa, shi ne ta'addancin da aka yi wa Batula. Wato ita ma yarinya wanda take shekara 1 da wani abu a jalle su a gidan Allama Sayyid Ibrahim da Zazzaki. Yarinyar da aka kashe ta da bindiga tana hannun mahaifinta, tana hannun mahaifiyarta, kuma aka kashe mahaifiyarta, kuma aka kashe mahaifinta. Kuma shi ma abin mamaki wannan ta'addancin sojojin gwamnatin Najeriya ne suka yi da rana tsaka da kaki. Saboda haka wannan ta'addancin da sojojin Najeriya suka yi da wanda 'yan sandan Najeriya suka yi ya ma fi wanda wancan mutumin ya yi wa Hanifa. Saboda shi dama ba jami'in tsaro ne na gwamnati ba, su kuma jami'an tsaro ne. Wato shi ba da yawon gwamnati ne ba, amma shi kashe Batula a gidan shagaban da ke a Zaria, har yanzu duniya tana kallon abin a matsayin shugaban ƙasa ne ya wannan ta'addanci. Domin har yanzu da fito ya ce shi ba shi ne ba, kuma bai hukunta waɗanda suka yi ba. Haka nan kuma ta'addancin da aka yi Zainab, wato Zainab Abubakar a nan Kano, shi ma har yanzu muna ganin cewa gwamna ne wannan ta'addanci. Domin har yanzu bai fito ya hukunta waɗanda suka yi wannan. To dole ne mu tuna da waɗannan 'yan mata, waɗannan yara ƙanana waɗanda aka yi musu wannan ta'addanci, kuma muna tunasar da waɗanda abin ya shafa har yanzu suna da ragowar dama.
wanda wato ainihin za su yi ƙoƙarin wala Allah gyara ta'asar da aka yi, wala Allah gyara katubarar da aka yi. In kuma ba haka ba to lalle su saurari ɗayan uku. Na ɗaya, dama masana suna cewa alƙalai guda uku ne. Na ɗaya, su saurari wato cewa wannan al'ummar da muke ciki wadda suka rena, wadda suke ganin ta duwa, wadda suke ganin ta ƙidahuma, to mune musu albishir cewa wata rana al'umma za ta gane cewa ashe ta'addancin kashe yara mata ƙanana ba iya wancan mutumin ne da ya kashe Hanifa ba, ashe har da gwamnan jiha, ashe har da shugaban ƙasa. Wata rana jama'a za su gane. Amma a yanzu kam suna ganin 'yan Najeriya dolaye, gaulaye waɗanda ba sa gane komai. Amma lokaci yana zuwa. Na biyu, lokaci yana zuwa wanda wato ainihin za a ɗauke su a maka su a kotu. Kamar yadda mun samu labarin yau an kai wancan mutumin kotu ko? To shi ba da gwamnan da ya kashe Zainab da shugaban ƙasan da ya kashe Batula, to ina musu albishir mara daɗi cewa lokaci yana zuwa za a kai su kotu kan wannan ta'addancin. Na uku shine akwai kotu ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda ba tsini ba dabara muna tunkararta. A ranar Allah ta'ala shine wato ainihin mai hukunci, shi yasa ma ya kira kansa maliki yawmiddin. Shi kadai ne zai hukunci a lokacin, ba ma wani zai hukunta ba, shine zai da kansa. Saboda haka wannan ranar tana jiran su, kuma mun tabbatar da cewa Allah ta'ala zai hukunta su. Zan dakata a nan, ina mai yabawa dukkanin 'yan uwa na harkoki, musamman wato fafutukar da aka yi ta mauludoji daban-daban a harkoki, da kuma fafutukar da aka yi ta mauludoji a zonzon. Babu shakka ni ma na yarda cewa kowa ya yi nasara, kowa da kowa ya yi naɗa, kowa na ɗaya ne saboda kowa ya yi iyakacin iyawansa, to Allah ya saka da alheri. Haka nan kuma ɗan uwa da suka yi ta fafutuka suka tsaya har mauludodin nan suka yi nasara, su ma Allah ya saka da alheri. Haka shi ma wannan program na Fatima kenan wanda 'yan uwa suka tsaya kai da fata har aka yi nasara, to Allah ya saka wa kowa da alheri. Waɗanda suka ci da dukiyoyinsu Allah wato ainihin ya kai gaban Sayyida Fatima